sun kuya. To kaga wannan bayan sa bai daidai ba. Me yasa? Kaga kan yayi haka. To duk rukunin da mutum yayi shi haka kuskure ne. Haka zai. Ka gani? Kaga nan setin nan kenan. Sun kuya sosai malam. Idan da ne sai daga kamar yawwa. To kaga yanda yaron nan yayi, to kuma menene zai baka ka gane daidai ne? Duk wanda yake so ya rukuye daidai, to wannan idan, kaga idan nan ya kalli inda zai sujada, idan sai ya kalli inda zai sujada. To shine Nana Aisha ta gaya mana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya zo baya kafa kansa ya miƙar da shi kamar haka kenan, daga kan kalli can, kalli windan nan, yawwa. To annabi baya haka, wannan ba ruku'i bane. Sannan walam yakfidhu, baya sunkuyar da shi, leka nan bayan kanan, leko can, leka, yawwa. Kaga duk wannan sunkuyo ne ai. To duk wanda ya ruku'i wai saboda tsoron Allah ya ce zai sunkuya sosai, kaga nan can yake kallo ko kalli can, to kaga wannan ba ruku'i bane, bai yi ba wannan. Kuma abun tsoron shine malam, hadisi ya zo cewa duk wanda ya sallah lam yutimma ruku'ahu wa sujudahu, bai cika ruku'insa yayi kyau ba, sujudarsa ba ta yi kyau ba, to sallar za a dunkule ta, a jefe shi da ita, tana tsine masa albarka, tana cewa dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya tozartar da kai bawa kamar yadda ka tozartar da. To wallahi mala a ruku'i kadai, idan ka ga ruku'in da mutane suke mala akwai abin tsoro wallahi. To sallu kamar ra'aytumuni usallin, kaga dai an gaya mana ya annabi yake, da ka za mu maimaita. Kun ga hannu, ga tafin hannu nan ana bude su ko dora su a nan akan gwiwa, a bude yatsunka nan ma bude, sa su a haka, sunkuya daga kanka haka, yawwa, kalli nan. To kaga nan in ka zuba nan ko yanzu in ka zo ka zuba ruwa a nan zai dan zauna a nan aiki. Idan ka ɗauko kankana ko ƙwariya ka ɗora a haka za ta zauna. Duk wanda ya rukuyi in an ɗora ƙwariya ko kankana ba za ta zauna ba, to rukuyin bai daidai ba. Yanzu da akwai ƙwallo ko bal, in muka ga dama sai mu ɗora ta a nan za ta zauna. Shi kansa rukuyin na mala yana buƙatar training. Mutum ya rinka yi, matarsa tana duba, hajiya duba min yaya kika ga yayi ko bai yi ba. Ai kwarai da gaske, an fahimci wannan? Yawwa. To dan kafin ya sauka akwai wani abin da zamu zo mu karanta na kuskure da ake haka. Aka ce haramun ne mutum ya zo ruku'i ya hade yatsunsa haka, yi haka, kaga haka. To a da a farkon musulunci idan an zo sallah yanda ake ruku'i, miƙen yatsun haɗe su, kaga hakan nan, to sai a sunkuya, sai sa su tsakanin yan haka. Kun gani? Da haka ake yi. To haramun ne yanzu. Kar wani ya zo ruku'i ya irin wannan. Ba a dunkule hannu haka a soke su haka kamar mutum yana kwanciya. Wannan kuskure ne, laifi ne. To je ka barakallahu, za ka sake dawowa insha Allah. Jama'a ana ganewa kuwa? To sai mu je mu yi ta gwaggwadawa. Abinda za ka yi yau in ka tashi ka je kankanar ka ta 3,000 ka tafi da ita. Wallahi kuwa.